kasa na yau bacci. Ga yunwa ta risken kuma gashi kuna kasa bacci. TS kuma sai kuka, ni ban da budurwa ni saka yau ni nake yan mata. Akwai gulma dan zaka ji sun ce yau wannan yaron da ya girma, ya fara salon waka wai shi ya sai da budurwa ta yi hayya. Ku ji zance na dan sai da budurwa ta, san je ni in sai kayan gayo da kura yan mata. Na sai da budurwa ta, na sai kayan gayo, duba ki gani mana yan mata. Takalmi na duba naira 70 shi ma, siyo naira 70 shi ma, kuma rigar ma da na je na siyo naira 70 ita ma, hular da na je na siyo duba naira 70 ita ma, kuma har da agogo na duba naira 70 shi ma. Yau na kura yan gayu yan mata zo ki ji zance na sai da budurwa ta kusa ina sai kayan gayu. JS na kurkura yan mata, na zan musu celebrity JS a cikin gayu. JS yau ne muku ban kwana, ko da